Wace ce Hafsat Idris? Cikakken sunanta Hafsat Ahmad Idris, wacce ta kasance jaruma ce a masana'antar Kannywood, wacce aka fi sani da barauniya. Jarumar ta samu suna barauniya ne a shirinta na farko mai taken barauniya, shirin da ta fito tare da jarumi Ali Nuhu da kuma jaruma Jamila Umar Nagudu. Haihuwar Hafsat Idris. An haifi jarumar ne a ranar 14 ga watan Yulin a shekara ta 1987 a garin Shagamu da ke jihar Ogun, inda kuma a can ta yi karatunta. Tun kafin shigan jarumar harkar fim, ta kasance ita 'yar kasuwa ce. Takan zo daga Shoggo zuwa Kano, wadda a sanadin haka ne jarumar ta ji ra'ayin shiga harkar fim domin bada nata gudumawar. Ɗaukakarta. Jarumar ta yi shirinta na farko a Kannywood a shekara ta 2016 da shiri mai suna Barauniya, sa'annan ta yi Maƙaryaci. Kawo yanzu tauraruwar tana daga cikin shahararrun jarumai mata a masana'antar Kannywood. Jarumar ta fito a cikin wani shiri mai dogon zango na tashar Arewa 24 wadda Naziru Ahmad, Nazifi Asnani da kuma Aminu Saira suka shirya, mai suna Labarina a shekara ta 2020. Sannan jarumar ta yi shiri tare da manya-manyan jarumai a masana'antar Kannywood irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sani Musa Danja, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Kuma jarumar ta mallaki kamfanin samar da fina-finai mai suna Ramlat Investment a shekara ta 2018. Karramawa da yabo. Hafsat Idris ta samu kyaututtuka da yabo da dama cikin harkar fina-finan Hausa. Daga ciki akwai a shekara ta 2017 City People Entertainment Awards ta sa Hafsat Idris cikin jerin waɗanda suka cancanci kyautar karramawa ta jaruma mafi yawan 'yan wasan kwaikwayo. Kazalika a shekara ta 2017 ta samu nasarar lashe kyautar karramawa ta gwarzuwar jaruma daga City People Entertainment Awards. A shekara ta 2019, jarumar ta sake lashe kyautar karramawa ta gwarzuwar jaruma a karo na biyu daga City People Entertainment Awards. Kazalika a shekara ta 2019, jarumar ta lashe kyautar karramawa ta fuskar Kannywood daga City People Entertainment Awards. Jerin fina-finan Hafsat Idris. Jarumar Hafsat Idris ta fito a cikin fina-finai da yawa kamar su Barauniya, Maƙaryaci a shekara ta 2016, Abdallah, Da ban gan shi ba, Ɗan almajiri, Mace mai hannun maza, Maimunatu, Matar Mamman, Haske biyu, Igiyar zato, Risala, Rumana, Wazir, Ta faru ta ƙare a shekara ta 2017, Ɗan kurma, Ƙawayen amarya, Namijin kishi, Rariya, Rigar aro, Wacece sarauniya, Wata riga, 'Yar fim, Zan rayu da ke a shekara ta 2018, Alƙibla, Ana da raga dare yayi, Dr. Sumayya, Mata da miji. Sa'an nan kuma a shekara ta 2020 ta fito a shirin nan mai dogon zango mai taken Labarina da dai sauransu.